Banai muku albishir ba, bana ba ku shawara ba, bana nuna muku hanya ba wacce za mu tsira. Watan Ramadan wata ne mai tarin falala da albarka, kuma a cikinsa ne Allah ya saukar da Alkur'ani mai tsarki ga manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kuma Annabi ya kasance mafi yawan kyauta a cikin mutane, sannan yana ƙara yawaita kyautarsa a cikin watan Ramadana, lokacin da mala'ika Jibril yake zuwa masa domin su karanta Alkur'ani. A dan haka ne makarantar da ta shahara wajen yada ilimin addinin Islama tare da tarbiyyar yara da kuma yin da'awa cikin sauki a zamanance, wato Abu Yasir Institute TV, masu yada shirye-shiryensa cikin harsunan Hausa da Turanci, ta ɗauki gabarar kawo muku tafsirin Alkur'ani mai tsarki daga manyan shehunan malamai na Najeriya, wanda suke gabatarwa a garuruwan Kano, Bauchi, Adamawa, birnin tarayya Abuja, Kaduna, garin Jos, Katsinan Dikko da kuma Sokoto birnin Shehu da sauransu. Ina masu sha'awar bawa Allah rance su samu ninkin baninkin a lokacin da za a biya su, to maza ku hanzarta ku saka tallafin ku a makarantar Abu Yasir Institute TV. Allah madaukakin sarki yana son bayinsa masu kyautatawa da taimakon addini, kuma wannan tallafi da za ku bayar zai karawa wannan makaranta ta Abu Yasir Institute TV karfin gwiwa wajen cimma burinta da samun nasarar yada tafsiran daga manyan malama sama da 20 da suke gabatarwa a wannan shekara ta 1444 bayan hijira, wanda daidai da 2023 miladiya. Kaɗan daga cikin tafsirai da makarantar Abu Yasir Institute TV za ta dinga haska muku a shafukanta na YouTube da Facebook sun hada da tafsirin Sheikh Balalau daga masallacin Daubeli, Jumaita, Yola a jihar Adamawa, sai kuma tafsirin Sheikh Kabiru Haruna Gombe daga masallacin Umar bin Khattab da ke hedikwatar kungiyar Izalatul Bidiya wai kamata suna ta ƙasa da ke Otako a birnin tarayya Abuja, sai kuma tafsirin Alkur'ani daga masallacin An-Nur da ke Wusetu Abuja tare da Sheikh Farfesa Isa Fantami, tafsir daga bakin Sheikh Ahmad Tijani Guruntum tare da na Farfesa Sani Umar Rijiyar Lemo duk daga jihar Bauchin Yakubu a tarayyar Najeriya, sai kuma tafsirin Farfesa Abdullahi Sale Pakistan da yake gabatarwa a masallacin Sheikh Jafar da ke tudun Murtala a birnin Kanan Dabo. Sannan muna tafe da tafsirin Dr. Jabir Sani Mai Hula wanda yake gabatarwa a masallacin Farfesa Yahaya Gondu a sabon unguwar Alkilla a jihar Sokoto. Tafsirin Dr. Bashir Abdullahi wanda yake gabatarwa a masallacin Pam 1 unguwar Otako Abuja. Tashar Abu Yasir TV ta kawo muku tafsiri daga masallacin Sahaba tare da Shehun Malami Muhammad Ibn Uthman. Haka zalika akwai tafsirin Sheikh Bashir Aliyu Umar daga masallacin Al-Furqan da ke Nasarawa GRA tare da tafsirin Sheikh Lawan Abubakar Trayom daga masallacin Bacirawa. Akwai tafsirin Sheikh Ali Yunus daga masallacin Usman bin Affan da ke Gadan Kaya. Muna tafe da tafsirin Dr. Muhammad Munir Ilyas wani gabatarwa a masallacin Nigeria Air Force Base a birnin Jos da ke jihar Plateau. Akwai kuma tafsir daga Markaz Imam Al-Bukhari Rijiyar Zaki tare da Dr. Rabiu Umar Rijiyar Lemo, sai kuma tafsirin Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa wanda yake a masallacin Juma'a na unguwar Jeka da Fari a birnin Gombe. Akwai tafsirin Sheikh Nasir Abubakar Salihu wanda yake gabatarwa a masallacin Sheikh Abubakar Muhammad Gumi Salamatu Institute unguwar Ma'azu Kaduna. Haka zalika dai daga jihar ta Kaduna muna tafe da tafsirin Dr. Nasir Yahaya Abubakar birnin Gwari wanda yake a Nurul Islam Institute and Tukwane by Zango Road a tudun wada Kaduna. Sai kuma tafsirin Dr. Yakubu Musa Hassan wanda ke gabatarwa a masallacin Kofar Kaura a jihar Katsinan Dukko. Tafsirin Dr. Tajuddin Muhammad Adigun OON a masallacin Zone 3 Abuja. Tafsirin Farfesa Mansur Ibrahim Sokoto MNI wanda ke gabatarwa a masallacin Abu Huraira a jihar Sokoton birnin Shehu. Tafsirin Dr. Abubakar Thani birnin Kudu wanda ke gabatarwa a masallacin Galadanci a garin birnin Kudu a jihar Jigawa. Ba iya tafsiran malamai maza kawai Abu Yasir Institute za ta dinga kawo muku ba, har da tafsirai daga bakin manyan shokunan malamai mata. Idan kuka kasance da Abu Yasir Institute TV za ku dinga kallon tafsiran malamai mata irin su malama Zainab Jafar Mahmud Adam daga masallacin Usman bin Affan Gadan Kaya da kuma malama Ruqayya daga masallacin Kulufa'ur Rashidun duk a birnin Kanan Daban tarayyar Najeriya. A dan haka ne makarantar Abu Yasir Institute TV ke ƙara neman taimakon ku ya bayin Allah, ku zuba tallafin ku, sannan za ku iya yi mana lakin ko ku danna link din da ke ƙasa a cikin sashin description, ku danna ƙararrawa ko ku duba donation page na Abu Yasir Institute TV domin ku ƙara musu ƙarfin gwiwa don samun nasarar yada waɗannan tafsirai cikin sauƙi domin ilmantar da 'yan uwa musulmai da ke jan harsunan Hausa da Turanci a ko ina a faɗin duniya. Suna yin da'awa ga waɗanda ba musulmai ba domin su gane gaskiya su karɓi addinin Islama. Allah ya saka muku da mabibicin alkhairi da ko ba da ikon tallafawa. Amin.
A wani arashi na musamman, makarantar Abu Yasir Institute TV ta dukufa domin samun muku da tashar YouTube da ta koyar da yaran ku ilimin addini da tarbiyya a cikin harshen Hausa da Turanci mai suna Abu Yasir Islamic School. Domin ƙarin bayani sai ku kira +1-336-232-8438 ko kuma 080-28-27-63-08. Wannan saƙo ne da makarantar Abu Yasir Institute TV ta ɗauki nauyin kawo muku ta hannun shugaban makarantar Muhammad Abu Yasir. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala nabiyina wa habibina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du, fassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu ya jama'atul muslimin. 14 yau ga watan Ramadan shekara 1444 bayan hijiran manzon Allah annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, kuma a cikin baka yau ranar 5 ne ga watan Afrilu shekara ta 2023. Ina tambayoyi mu. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam kuma yana tambaya cewa da dama malamai ana cewa ana gargaɗin mu riko da aƙida, a yi riko da aƙida da asali. Malam ce ce aƙida. Kalmar aƙida gwari-gwari na nufin ƙuduri. An ɗauko aƙida daga aqadu, an baki ƙafin da kuma dalil. Wato aqadu shine ƙudurta wani abu, duk abin da zuciya ta cafke shi ta ƙudurta shi to sunan shi aƙida. To ita kuma aƙida iri biyu ce. Akwai abin da zuciya ta ƙudurce shi, tana son ta kai gare shi, kuma amma ba kyau. Misali, wanda a zuciya ya ƙudurta cewa in bai yi aure a gari kaza ba to zai talauce. Kaga wannan aƙida ce mara kyau, tunda ya shigar da camfi. Misali, a ce annabi wani ɗan Allah ne ko Allah ne kan shi, kaga aƙida ce. Misali, ko a ce akwai wani shehi da in ka gan shi kawai duk sallah ma an yafe maka. Cikin musulmi akwai masu lalacewa ɗin, wannan ana kiranta aƙida fasida, mummuna. Amma ka ƙudurta cewa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine ƙarshen annabawa, ba wani bayan shi, ka ƙudurta wannan aƙida ce. Kowannen mu nan azumin nan da yake yi ai aƙida ce, saboda ka ƙudurta a zuci Allah ne ce in yi azumin nan, ko ba gane ba, aƙida ce. To da haka idan aka ce aƙida, abinda yasa kullum ake magana, domin sai aƙida ta fara zama tukun ibada ke zuwa. Wake maganar silin baka da foundation, kuwa sai ka yi harsashi, ka yi dbc, sannan ka yi magana za ka kai lintar sun. To aƙida haka take. Shi yasa asali tauhidi shine farkon abin da za a fara gaya maka kafin komai. Lokacin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya aiki Mu'adh zuwa Yaman, sai ce ya Mu'adh zaka tafi Yaman su ma ba suna karatu, farko ka fara kiransu zuwa ga shahadatu Allah ilaha illallah wa anna Muhammadar rasul. Kenan kaga aqida kenan, kuduri mai kyau. Daga cikin mana aqida mun kudurta cewa wato akwai rayuwa bayan mutuwan nan, akwai mala'iku da suke rubutu kan duk abin da muka yi, ba gansu ba amma ka kudurta a zuci. Mun kudurta akwai aljanna, za mu shige ta da yardan Allah cikin rahmarsa. Aisha aqida ce. Akwai wuta, Allah ya kyashe mu da ita, amma mun yi da tana nan Allah tsare mu da ita. Wannan shine yani ka kudurta abinda Allah ce sai ya zauna a zuci tukun kafin ibada ta tabbata. Inda mutum zai yi azumi tare da mu, amma Allah ya gani a zuci bai kudurta Allah ne ci ai ba, ya sha wahalan banza ne kawai. Na fata an gane ko? A takeici wannan shi ake ce da shi aqida. Akwai aqida sahiha, akwai aqida fasida. Aqida mai kyau da aqida mara kyau. To akan ce aqidar ahlus sunnah wal jamaa. Ahlus sunnah suna da aqida, misali sahabbai sun bi kowaɗanne mutane daraja baya ga annabawa, kaga aqida ce. Misali ahlus sunnah sun kudurta cewa imani yana karuwa yana raguwa, kaga aqida ce.
ahlus sunna suna da aqidar cewa za a ga Allah ran lahira. Sabanin mu'tazila suka ce ba za a ga Allah ba. Kaga aqida ce. Misali aqidar ahlus sunna akwai sirati da za a bi ta kai, wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika wa'dan wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya. To kaga aqida ce wannan. Yana daga cikin aqidar ahlus cewa akwai ruwan alkauthar na annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan misalai kin na baka na aqida da ma'anarsa bayani daki kila sai an je makaranta ka sa littafi tun daga farko har ƙarshe domin karatun ya ƙara bayyana gare ka. Wallahu a'lam. Amin. Assalamu alaikum. Mana tambaya dangane da aikin ma'aikata. Yace abin da na gana da mahaifina, mahaifin mu sai dai sai wa kasuwa. Sai dai ka sai da ni kuma ina so da abin yi nisa. Aka ɗauki lokaci sai ta ce ai ta ma sai ya masa nawa kuma ta karɓi kuɗin ta kashe. Malam yaya wannan kamar yake? sai ka yi haƙuri ko kuwa uwa fa da kai da kaya suka ce mallakan wabil walidaini uwa wasa ce amma sai dai su kuma iyaye bai kamata su yi abin da zai ba 'ya'yansu wahalar kau da kai ba. Malamanmu suna cewa idan kana son a yi maka da'a to ka yi umarni da abin da za a iya. Sai ka ce da ɗanka je ka ɗauko min goron dutse in ba ka ba na tsine maka. Ta kaga kai ma ka san ba zai yi ba. Kai ba ma wannan ba, je ka ce rigar wani ka ɗauko ka kawo min. Suka ce idza turidu an tuta'a falta'mur bima yustata'a. Wa in kana son a yi maka da'a fa to ka yi umarni da abin da za a iya. Abin da nake cewa kayan nan na ɗan uwanka ne, na fahimce ka da kyau ko yawa nashi ne, amma mahaifiya ta ce sai dama ɗan uwanka, ta ce mama ina so, to ya kamata ita ma ta kalli bukatar shi ai, domin sai ce mama kila kin karkata zuwa ga wani kenan kin marwa ne ko kuwa. To sai kai mata bayani mama aikin jiki wallahi ina son abin nan. Ta ce na sani amma na san halin dan uwanka ne sai fishi da kai dan Allah ya hakuri kai min da'a kawai. To kaga nan an fito ta hanyar da kai hankalinka zai kwanta. An gane? To bata yi haka ba, ta ce na dauka na sai da mai. To bata kyauta anan ba. Tare da kai ba za ka ce mata ba kyauta dan uwa ce. Sannan kuma ta ce kuma na kashe ba. To malam in ba kai zuciya nesa ba fa sai ka ji an fara gungoni, a fara zumbura baki, ni ya za a yi mana haka. To da haka da Allah iyaye ku san mahallinku bai kamata ku wuce, kar ku taimaka ma 'ya'yanku wajen yi muku rashin da'a ku. Amma me matsayin abin da ta yi? Abin da ta yi tana da iko ne ai. Za ta iya tasarrufi da kayan ɗanta. Abin da muke cewa kawai sai a kiyaye yanayi. An gane? Ina fata Allah baka haƙuri, kai mata da'a a cikin haddin abin da shari'a ta ce. Amma ya kamata manya su sa baki, misali ya ce to mama abin nan fa gaskiya kamata a duba a kiyaye saboda a kore gaba. Zuciya ba ta da ƙashi, musamman a zamanin nan yau. Akwai yaron da ya kira ni akramaka Allah, wallahi uba yana gaya min ne, babana ne na ɗauki salari kuma sai ce in bashi. Me yake tambaya in bashi fatawa? Zito ya kenan? To ai cewa ya dauki kudi na an bashi. Nace amma kai ko ba dan arziki bane ke. Waye haife ka? Shi. Waye saka a makaranta? Shi. Waye maka hidiman ita kanta? Shi kanshi karatun wane ne? Dan albashin ka tashin barci ka bashi shine kake in baka fata an ce kaka bashi kenan? Ce amma kai na ga masa abin da na ga mai. Manufa ta magana ta min ciwo. Tare da shi uban kuma kila kamar da na faɗa ya kamar kwata, amma in har ce ba ni ba shi ka ba shi. Amma muna ƙara jaddadawa iyaye kar ku ringa umartan 'ya'yanku da wani abin da kuka san da wahala, musamman 'ya'yan zamani ba sun bambanta, amma da ɗan zamani da ɗan da
duk dai waye su Allah ne ya so Allah ya ce ai da'a wannan shine tsokaci na akan wannan mas'ala Allah kuma ya taimake mu fadal Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Idan shari'a ta yi hukunci ko an gane ko ba a gane ba a yi da'a sai kuke cewa don akwai hikima su ma da ya halatta a rinda bibiyan wannan hikima don san su. babu laifi in har kana da dama ka bibi hikima. Yanzu misali barin tambaye ka mecece hikimar azumin Ramadan? Wannan kishi, wannan yunwa, me hikimar yi? La'allakum madalla, Allah ce domin za ku samu jin tsoron Allah, kenan hikimar ta fito. To me hikimar wanke fuska a lala? Misa ba za ka wanke ƙeyarka ba sai fuska? Na'am? Nan baka bukatar ka ce ga dalili, babban hikima Allah ya umarce ni da nayi, nan ba ji ko? Saboda haka abin da ke da dalili na hikima za ka iya gane shi. Na fata an gane? Allah ta'ala na ce, ya ayyuhal ladhina amanu in tattaqullaha yaj'al lakum furqanan wa yukaffir 'ankum sayyi'atikum wa yaghfir lakum wallahu dhul 'azim. Can cikin suratu misali al-anfal. In kun ji tsoron Allah to ga hikima, Allah zai ba ku mafita daga kowace matsala. Ashe hikimar taqwa mafita. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra. Me hikimar cin abinci? Gusar da yunwa. Me amfanin bacci? Ka samu hutu mana. Waja'alna nawmakum subata. Komai da ka sani da hikima, to akwai abin da kuma kai baka san hikimar ba. Hikimar a lokacin kawai tunda Allah ya bada umarni magana ta kare. Yanzu tambayi kanka, jaririn da aka haife shi a yau sai kuma ka ganshi malam kwana biyu yana fama da ciwo mai tsananin gaske, sai ka ce wannan da bai taba alhaki ba, me hikimar haka? Me kayan ne abin shi? Ka isa ka tanka ne? Mutum ne da kyar yake samun abin da zai ci, da kyar ya samu kudin ragon layya, ya je daure wani ya sace mai, sai ka ce Allah mai sa ka yaka? A'udhu billah. Saboda sai ka sallama hukuncin Ubangiji. A takeice idan nasi ya zo da hikima ciki, shikenan yubayyinu Allahu lakum an tadhillu, ashe bayanin da Allah ke dan karbace ne. Amma akwai lokacin da in ka ce kana neman hikima sai ka fada cikin halaka. Misali, yanzu Allah shi kaɗai ne yanzu duk mutanen duniyan nan Allah ƙwaya da cinmu da shanmu kowa zuwa ga shi kuma ƙwaya ɗaya? A to ka shiga rami kuma ke. Kana son ka mai da hankalinka mai zanin gane wannan hikima. Ya fi ƙarfin hankalinka wannan ba dai. Me hikimar da ta sa inda za ka gogi fatarka da hannunka, ƙaiƙayin da ke jikinka baya gushewa sama da inda za ka sa farce? Farce ya fi daɗi. Me hikima? Saboda haka idan abu ya zo, in an gaya maka ga dalili shi kenan. In babu dalili a ganinka a fili, to umarnin Ubangiji shi ne dalili. Tambaya ta gaba in akwai. Khalas, Allah biya mana bukatunmu gaba daya. Za mu tashi, jiya na yi bayanin da na fahimci na ɗanyi kuskure ciki. Lokacin da nake bayanin, wato na ce ta ba balewa 1962 kaza kaza, har na ambaci wani shugaba na soja, ko da ya shigar da Najeriya OIC. To ba 82 ba ne, 86 ne, shi ne gyaran da kawai zai ambaci shekaru ɗin. Zan ƙara ci gaba insha Allah. To bismillah, za mu tashi aya ta 38. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والسارق والسارقة فاقطعوا أيديهما جزاء بما كسبا نكالا من الله
والله عزيز حكيم فمن تاب من بعد ظلمه وأصلح فإن الله يتوب عليه إن الله غفور رحيم aya kenan ta 38 da kuma ta 39 a cikin wannan sura ta biyar suratul maida. Allah ya ce was-sariqu was-sariqatu faqta'u aydiyahuma jazaa'an bima kasaba nakalan min Allah wallahu azizun hakim. Da barawo shine was-sariqu da kuma barawniya kaga nan an rarrabe su to sai wasu suka ambaci wata hikima da aka zo magana zina sai aka ce azaniyatu wazani amma wajen sata sai aka fara da nabi dan nabin shine goga din yana da karfin zuciya ka duba wanda zai fara tinkarar kai mutane kai hari mace ba ta da nan karfin zuciyar amma wajen yanga da kwarkwasa da yin dafara da wani yauki da jan hankalin mutane sai aka ambaci mace ita ce asalin fitina in ta yi ado shi yasa aka fara aka ce mai wazaniyatu wazani azaniyatu kai wazani amma wajen sata sai aka ce wasari hikimar qur'ani da fata an gane ko da barawo da barauniya faqta'u ku yanke aidihuma hannayensu biyu jaza'an ai sakamako ne bima kasaba saboda abinda suka tsirfanda saboda abinda suka aikata ba zalunta su aka yi ba kuma haka ne kuwa yawa nakalan a matsayin narko shine nakal punishment ne min Allah daga Allah wallahu shi kuma Allah azizun buwaye ne hakim mai hikima to anan an ambaci barawo farko tukun ka taba ganin barawo ba tare da sata ba abu ne uku in kai magana barawo akwai mai sata din akwai abinda aka sato akwai ita kanta sata din to mecece sata suka ce mika hannu kan abinda ba mallakar ka bane kuma kai ba a baka izinin tabawa ba a wurin da yake ba taka ne ba taka menene ba taka wanda yake ba mahallinka bane misali gidan wani ba taka ne gare ka menene ba taka kamar ka ce ainihin wuri ne wanda yake ba naka ba shine ba taka ofishin da ba naka ba ma'ana ba a takawa shine ma'anan ba taka shine himallahi kenan aljihun wani ba taka ne gare ka ma'ana ba huruminka ba ne to sai mutum ya samu ƙarfin hali ya kai hannun shi inda yake ba nashi ba wannan mutum shi ake ce da shi ɓarawo kuma abin da yi ana kiran shi mai sata to sai mutum yunwa ta koro shi ya kwan uku bai ci abinci ba sai je ya ɗauki abin da yake ba nashi ba na abinci ya ce ya ƙoshi sai mu ci ya yi sata amma ba za a mai hukunci ko kuwa saboda yana da uzuri larura ce amma inda zai je misali inda ake sai da abinci a restaurant ya ce a zuba min abinci a zuba mai kuma yana ƙarewa ya kaɗa riga ya ce to ku yi haƙuri wallahi yunwa ce kwana uku wannan ba sata ba ne in ya tabbata yunwa ce ta koro shi ba za mu yi hukunci ba inda al'amarinsa zai lalace in ya ce a ba shi abinci da nama da man shanu to wannan ba mahimmanci ba ne dole a hukunta shi a ce indan ta tuwo ne ba ka bukata sai da man shanu da nama to kwaɗayi kake so kai to menene hukuncin mutumin da za a ba shi ofis na gwamnati na'am ya dinga kamfatar arzikin ya azurta kan shi dare ɗaya shi wannan lamarin shi ma ya wuce na sata
bayan sata ne kuma akwai cin amana da aka bashi. Hatsari ne babba kwarai da gaske. Shi sa in ka koma tarihin magabata suna ɗarɗar da sha'anin dukiyoyi na hukuma. Sayyidina Umar dan Al-Khattab, Allah ya ƙara mai yarda. Matar shi ta ce, ya sarkin musulmi, na tashi daga rashin lafiya, ina bukatar roman in ci. Yana fa sarkin musulmi ce, ina na kuɗin roman? Ba da shi, kamar matar ka ta ce tana bukatar apple, ka ce ban da kuɗin apple. Shi ne fa CNC, commander in chief a lokacin, ba shi da kuɗin roman. La ilaha illallah. To da haka ya'ani Allah ya ce da ɓarawo da ɓarauniya ku yanke hannayensu. To shi kenan kalmar hannu in aka ce hannu, kai a fahimtar ka a Hausa ina ne hannu? Na'am? To, kun gani idan kuka ce wuyan hannu, wannan bayaninku kuma shi ne daidai. Kun gane? Amma idan aka saki kalmar hannu, nan bai shigo ba? Nan ya shigo. In aka ce hannu, kawai sai dai ka ce gaba-gaba, amma tun daga nan har zuwa dantse yana amsa sunan hannu. Nan sai ka ce nan dantse ne, nan kuma kusassarin dantse ko gwiwar hannu, nan kuma sangali, nan kuma ya ne? Amma shari'a sai ta haddade inda yanke hannun ɓarawo ne nan ake yankewa. Banda nan. Da ɓarawo da ɓarauniya ku yanke hannayensu su biyu sakamako kan abin da suka aikata. Yanzu misali tun da muka taso, ka taɓa jin an yanke hannun ɓarawo a ƙasar Hausa? Na'am? Madalla. Dama ina son ku ce a Zamfara an yi wannan abu. Sun tunatar da mu shari'ar Allah a wannan lokacin. Kuma lokacin da mutumin ne ya sata, Allahu Akbar, sai aka samu fasikai masu kiran kansu lauyoyi, fasikai, munafukai masu kiran kansu lauyoyi, ‘yancin ɗan adam. Suka je suka yi masa ziga, za mu kare kai ce hannunku ne? Wannan ina gusa ne a labari aka bane kuma daga ita ce, ya ce tun da Ubangiji na haka yake so aji a yanke hannu, mutum kuma a yanke mishi hannu. Ya watsa musu ƙasa abubuwa a fuska. Amma lokacin da ɗaya aka samu da ta yi zina, kaga waɗannan munafikin sai suka zo. Ko na kira kanku wai lauyoyi na ‘yancin ɗan adam, ko a gaya wa Allah ‘yancin ɗan adam kiyama ta tsaya. Mutumin nan ya ƙi, ya ce hannun ainawa ne ba naku ba ne. In dai har hukunci na san na satan nan, to a je a yanke hannu. An yi ta hayana da surutu. Cewa shari'ar musulunci ai kaza this is kaza against natural justice, this is the repugnant law. Duk lauyan da ya faɗi wannan magana wallahi zai ridda. Yo bokon hauka ne? Ka je ka koyo bokon ka musuluntar da bokon. Idan Lord Denin ya ce kaza a matsayinsa na lauya, wani ne Lord Denin? Say Lord Denin has said. Then who is Lord Denin? Ka karanta economics, David Ricardo ya ce kaza, ko Adam Smith a cikin Wealth of Nation, to kuma sai mai idan sun ce. Sigmund Freud ya faɗa a cikin psychology, sai mai Francis Fukuyama ya ce kaza, sai mai to. Mu da muke da littafin da ya fi littafin? Saboda ka ya jama'a, wannan mutumin ya ce hannu dai nauna. Kun hausa mu ta arewa, ya ce nauna. Wallahi aka yanke hannu. Sunan shi ne kwanta min, amma last da je gusa sun tabbatar da sunan su. Ƙwarai, jan gebe. Allah mai albarka. Kuma wannan hukunci yanke hannu hatta a cikin Bible ma akwai, a cikin littafin Matthew. Amma suna yin Allah ya ce waddu law takfuruna kama kafaru fatakununa sawa. Yadda suka kafirce sau suke ku kafirce. To sai mutum ya je karanta lauyoyi, shi lauya ne yancin dan adam, su zo su yi uwa su yi makarbiya saboda kasashen Yahudawa na ziga su, kuma yazo ce da kashi yana sallah. Munafiki kenan misali.
aƙalla in ma ba za ka yi ba a kul ka fito ka ce kana kare haddi na ubangiji ka ce kana kai ba ka yadda a yi ba ƙarshe dai za ka mutu kuma kai ma Allah ba. To sai dai abin da ke faruwa ke Ibrahim ɗan Adahama wani fitaccen malami ne, wata ran yana tafiya ina jin ko a Basra ne ko a Kufa, sai mutane suka ce ga imam, sai suka yi sauri suka je wure shi, suka ce gafata malam, wannan na muku magana fiye da shekara 600 da suka wuce. Suka ce muna roƙon Allah amma kamar Allah baya amsa mana. Sai ce kai, bayan Allah ya ce wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum, kurokin na amsa muku. Sai ce to in har kun fahimci Allah baya amsa muku, to kuna da ƙazanta guda 10 ne suka taru a kanku, don haka ne addu'a ku ba ta zuwa ku. Ce ƙazantar ku ta farko, kun ce kun yi imani da Allah amma ba ku ba shi haƙƙin shi, Allah na da haƙƙoƙi. Na biyu, kun ce kuna son annabi Muhammad amma kun yi baran-baran da sunnar shi, ba ku abin sunnar shi, cutar ku ta biyu kenan. Ya ce na uku, kuna karanta ƙur'ani amma ba shi bane tsarin mulkinku. To an zo wurin, na faɗi irin wannan magana kusan bara ko wasu lokuta ana wurin. Har na ba da misali, yanzu inda za a zo a yi musabaƙar ƙur'ani a Kano duk Najeriya ta haɗu, ɗaya daga cikin 'yan musabaƙa ya karanta wani aya, wasariqu wasariqatu faqta'u aydiyahuma jazaa'an bima kasaba nakalan min Allah wallahu azizun hakim. Da barawo da yake musu. A taron da ake yin wannan sai wani kwance-kwance ya sata a hall ɗin, za a yanke mai hannu? A'a, sai a kai mawa. To Allah ga ƙur'ani muka karanta kuma ga hukuncin ƙur'ani, amma mu yi baran-baran da shi. Kai ma ɗan sanda, baka san ƙur'ani ake karanta ba? To ai shi Allah cewa ya yanke hannun ɓarawa. Baya yiwuwa ne, ni da nake maganan ba zan iya ba, don ban da hukunci a nuna. Yahudancin ya kai addinin ake son aje shi gefe, kar a aiwatar da shi. Na'am, amma da Zamfara suka yi wannan lokacin a wannan lokacin kuma aka yi din sun kamanta tarihi ne, suka yi breaking record. Kuma bai kamata wannan abun kumanta da shi ba, ko da an yi kuskure, kai kamanta kuskuren ba. To da haka malai ce kun ce ƙur'ani kun yi imani kuna haddace shi, ba shi bane tsarin mulkin kuma gaskiya ne. Na uku, na hudu yace kun san mutuwa gaskiya ce amma ba ku shirya mata ba. Na biyar yace kuna cin arzikin Allah amma ba ku gode mai. Na shida, kun san aljanna gaskiya ce ba ku neman ta haikali. Na bakwai, kun san wuta gaskiya ce amma ba ku guje mata fintinkau. Na takwas, kun san shedan makiyinku ne amma kuna beye mai. Na tara, sai ku shagala da aibin mutane ku manci aibin kanku. Na goma, kullum kuna bin gawawaki amma ba ku wa'aztuwa. Goma. La ilaha illallah. To kaga ciki ai akwai maganar misali, kun san Qur'ani littafin Allah ne amma ba shi bane yake muku jagoranci a rayuwa. Jaza'an bima kasaba nakalan min Allah wallahu azizun hakim. Allah shine azizu mabuwayi, hakimu gwani. Faman taba, amma duk wanda ya tuba, min ba'di zulmihi, bayan zaluncin da yayi, domin yin sata zalunci dan ba abu ne naka ba. In ya tuba wa aslaha kuma ya gyatta, ya gyara wato halin shi, to fa inna Allah ya tubu alai, tabbas Allah zai karbi tuban shi, saboda inna Allah shi Allah ghafurun mai yawan ghafara ne, rahimun mai jin kai ne. Aya ta gaba. ألم تعلم أن الله له ملك السماوات والأرض يعذب من يشاء ويغفر لمن يشاء والله على كل شيء قدير. ألم تعلم أن الله له ملك السماوات والأرض يعذب من يشاء وكل من يشاء والله على كل شيء قدير. ألم تعلم، وش بك سني من
baka sani bane cewa Allah lahu mulku samawati wal ard, mulkin sammai da ƙasai ko kace da ƙasa lahudun na Allah ne. Wake da mulki a sama, a ƙasa, a tsakiya, a karan kanka, a numfashinka, a tattakinka, a cinka da shanka, baccinka, farkawarka, duk wake da wani mulki Allah. To Allah shi ke da mulkin sammai da ƙasai. Wannan ana kiransa istifham littaqrir, tambaya ce don tabbatarwa. Tunda to ai shine ya amsa. To Allah shi ke da mulkin sammai da ƙasai. Yu'adhibu man yasha, yana yin azaba ga wanda yake so. Wa yaghfir man yasha, kuma yana gafara ga wanda yake so. Allah ka samu cikin wanda ka nufa da gafara. Wallahu shi fa Allah ala kulli shay'in qadir, akan komai mai iko. Aya ta gaba. يا أيها الرسول لا يحزنك الذين يسارعون في الكفر من الذين قالوا آمنا بأفواههم ولم تؤمن قلوبهم ومن الذين هادوا سماعون للكذب سماعون لقوم آخرين لم يأتوك يحرفون الكلم من بعد مواضعه يقولون إن أوتيتم هذا فخذوه وإن لم تؤتوه فاحذروا ومن يرد الله فتنته فلن تملك له من الله شيئا أولئك الذين لم يرد الله أن يطهر قلوبهم لهم في الدنيا خزي ولهم في الآخرة عذاب عظيم. يا أيها الرسول، يا كي ونم منزو شيني النبي محمد صلى الله عليه وسلم، لا يحزنك الذين يسارعون في الكفر، waɗanda ke hanzari suke sauri zab-zab zuwa ga kafirci, yau kada wannan ya kuntata maka, kada ya dame ka. Allahu akbar. Wannan suna kiran shi mai tasliya, yani haƙurƙurtarwa da tausan zuciya. Kada waɗanda yusaru suke gaggawa zuwa kafirci, kada wannan gaggawar tasu zuwa ga ɓanna ya ɓata maka rai. Min alladhina qalu amanna, wannan bayani ne, min tufidul bayan, na daga waɗanda suka furta da kwaɗan harshensu, suka ce amanna bi afwahin, mun yi imani da bakunansu, amma walam tu'min qulubuhum, zukatansu ba su yi imani ba. Shike nuna maka kaga magana aqida ta sake zuwa ko? Sun ce sun yi imani da baki amma a zuciyarsu ba su yi imani ba. Wa min alladhina hadu, haka daga cikin waɗanda suka ce hadu sun koma zuwa ga hanyar Allah. Allah ce me? Qul ya ayyuhalladhina hadu in za'amtum annakum awliya'u lillahi min dunin nasi fatamannaw al-mauta in kuntum sadiqin walan yatamannawhu, ayna ne wannan? Wala yatamannawnahu, ayna ne wannan? Yawwa, wala yatamannawnahu abadan bima qaddamat aydihim wallahu alimun bizzalimin. Wannan suratul juma'a kenan. Amma cikin bakara walan yatamannaw abadan, to menene bambanci? Wannan nahwu ne. Wala yatamannawnahu, kulura, wala yatamannawhu, me aka cire? Nono. A cikin juma'a an wazar da nonon ko? Saboda wannan lamun din lamun nafi ce. Wala yatamannawnahu ay inna allama huna tanfi tamannin minhum. An gane ko? Inna tamanni muntafin min janibihim bi dalili martakabu min al-ma'asi wal atham wal mukhalafat. Sadaka wala yatamannawnahu, mana ba za su burci mutuwa. To a ka'ida kuwa in dai fi'ili ne mudari'i akwai al-fa'al khamsa
yatamannauna, tatamannauna, yatamannayan, yatamannai, to wannan nu'ara za a barta in ta ci karo da lamun nafi. Amma in ta gama da wato harafi na nasaba to sai ta shafi ainihin nu'ara saboda dilala alal nasbiyya ko jazm. Ban gane ko kun gane ba. Can bakara dai ce walai yatamannau, lan harfin nafi ne al-mu'akkad, yatamannau fi'li mudari'i ne mansubun bi hazfin nun, ko kace mansubun bilan dalla al-nasbi hazfin nun. Arafton? Wannan shine dalili. Saboda haka Allah ta'ala ya ce wanda suka ce mun yi imani da bakinmu a zuci ba haka ba, daga waɗanda suka ce hadu wai sun koma zuwa ga Allah suka ce inna huduna ilai, sama'una lil kadhib masu yawan jin zuƙi ta mallane, sama'una duk inda ƙarya take sukan ba da aron kunninsu. Shi yasa daga cikin alamar halaye na Yahudawa da kafirai, duk inda magana da ba ta da inganci za ka ba da aron kunninka, ka tsarkake kunninka daga sauran ƙarya, muhimmin lamari ne. Araftum? Sama'una lil kadhibi sama'un liqaumin akharin, masu sauraron wasu jama'a can na daban, lam ya'tuka waɗanda basu ma zo gare ka ba ballantana su san karantarwarka, kawai an ba su labari na kunji su ɗora a kai su ci gaba da harkar gabansu. Yuharrifuna al-kalima, kullum suna yawan cancanza kalmomi na addini, min ba'di mawadhihi, daga wato mahalli da gurabun inda kalmar take. Misali an ce su ce ainihin ra'ina ko suka ce ra'ina, sai suka faɗi kalma madadin assalam su ce assam alaika. An gane sukan canza kalma ga mahallinta su ɗauko wata daban su canza. wa qulu hitta suka ce hinta, hitta ku ce Allah gafarta mana, sai suka ce hinta alkama saboda izgilanci. To shi yasa mu mai da hankali, mun taso a wannan ƙasar tamu sai ka ji ana cewa a yanzu ana zamanin annabi shaho ne. Wannan kalma na da haɗari, mu kiyaye wannan hausar. Ta yaya za ka ambaci kalmar annabi sannan ka kawo shaho? Ko masu wannan magana in suka faɗa suna nufin zamanin zalunci kenan, kuma sai ka ce annabi shaho? Me kawo magana annabi wuri? Ko mutum ce da ka ai baƙonka annabinka, wannan haɗari ne. Akwai kalmomi wanda bai kamata a ambace su ba. Ai duk barawon da ba a kama ba sunan shi Muhammadu, kai ai kare da kudin shi sai sha la haula. To mu kiyaye lafazin da ke daga bakin mu. Tare da wannan suna tahrifin wannan kuma karuruwan magana ne da Bahaushe ke yi ai, amma dole ka kalle su daga mahanga ta aqida, saboda wato kiyaye abin da ya kamata a tsare shi, wanda bai kamata ba kuma a kautar da shi. Ina fata an gane ko? Ina ne wurin? Samma'una lil kadhibi samma'una liqaumin lam ya'tuk yuharrifuna al kalima min ba'd mawadhihi yaqulun, suna cewa in utitum hadha fakhudhuhu, idan kuka je gun Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, in an ba ku hukuncin da ya daidai da abin da kuke so ku karba. Kaji fa, wa in lam tu'tau fahadharu, in aka ba ku abin da bai dace da abin da kuke so ku yi fatali da shi. To kaga shi mai imani ai baya haka ai. Shi mai imani hukuncin Allah ko ya mai dadi ko masa ba, shine ma'anar musulunci, miƙa wuya ga hukuncin Allah kai tsaye. Wa man yuridillahu fitnatahu, duk wanda Allah ke nufin ya jarrabe shi, ya fitine shi. Fitina anan shine a jefa mutum zaigu. Az-zaigu shine karkacewa. Fa amal ladina fi qulubihim zaygun fayattabi'una ma tashabbaha. Wanda suke da karkacewa, a ce Allah ya ce to ai kuma ga zamani irin na yau. Duk wanda kai ji wannan magana, a ce da kai annabi ya ce, yace to ai kuma a zamani irin na yau.
to yana da fitina a zuciyar shi. Misali hadisi ya tabbata cikin Bukhari, hadisin Abu Bakarata. Nabi ya ce ba mutanen da za su ci riba in suka ɗauki shugabanci suka miƙa wa mace. Sai ce daga ai ana nufin shugabanci ne al'am. Idan ga tawil ga nasi kuma ƙarar a fili misali. Saboda ana cikin zamani irin zamani. In nasi ya tabbata ba za mu taɓa kaucewa daga karantarwar nasi ba abada. In ba ka ba sai a jarabe ka da fitina a zuciya. To ya za a yi a ce ainihin namiji shi kadai ya aure mata har 4? Wai tuhuma suke suna kiran kansu yan feminism, kuma sai ka ji ana yaba musu wallahi gaskiya ne ya kamata a duba wannan abu din. Me za a duba? Yanda nasu addinan suka canza, burin su canza musulunci, sai suka ga musulunci ya fi karfin su, to fashin dalilin zafi ci bayan da sauransu bisa. Shi sa babban makaminka a rayuwa haƙuri da tsoron Allah. Tsoron Allah kuma shi ne ka riƙe musuluncinka sau har da ƙafa har ajali yanzu maka. Ka kuskura ka bi shirbati na 'yan duniya, to mutum zai nadamar da lokacin da nadama ba za ta yi amfani ba. Allah ka tsare mu. Falan tamlika lahu shay'un, duk wanda Allah ya nufin shi da fitina baka iya mallaka mai komai daga ubangiji. Ula'ika waɗannan su ne waɗanda allazina waɗanda lam yuridillahu, Allah bai nufi an yi tahira qulubahum, ya tsarkake zukatansu ba. Lahum fid dunya khizyun, a gidan duniya suna da khizyu, abin kunya, tijarawa, kaskantarwa. Walahum fil akhirati azabun azim, kuma a gidan lahira ga azaba babba tana jiransu. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Hakika mutane masu yawan gaske na buƙatar ilimi mai inganci, kuma suna da kishirwar ingantaccen ilimi musamman na addinin musulunci. Abu Yasir Institute cibiya ce da ke samar da bidiyoyi masu ilmantarwa da suka jibinci fannoni daban-daban. Ku sani wannan tasha na gudana ne sanadiyar goyon bayan da mutane irin kuke bayarwa. Kar ku manta ku tura zuwa wasu domin al'umma su amfana. Ku tuna ɗaukar nauyin ilimi na ɗaya daga cikin alkhairai masu gudana. Ana yi wa irin wannan kyauta da lakamin sadaka mai gudana, ma'ana sadakatu jariya. Domin ba da gudunmawarku ko taimako, danna link ɗin da yake ƙasa cikin sashen description, ko ku bibiye mu a donation page ɗinmu. Allah ya amshi kyautatawar mu ya kuma datar da mu baki ɗaya, amin. Abu Yasir Institute, ilimi da samar da ci gaba domin al'umma.